Eh Muhammad. Allah bai barka. Ya maganar da muka yi da kai ɗazun. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi ranka ya dade, wallahi na sha'afa wallahi. Ranka shi ne a gwada ni zan iya. Za ka iya? In Allah yadda a gwada. Zo nan. A wani gari da ake kira Daɗin Kowa. Akwai mutane iri-iri da ke fama da gumurzu, gogayya da faɗi tashi na rayuwa. Tattali, wannan yarinya inda ba mu samu zuwa muna yin bara ba, ta kwashe ni, in ga maka muka ji ashe ƴan daba. No wonder aka kore ki daga makaranta. Alawiya, she's a good girl. Alawiya is a good girl. Babana. Daɗin Kowa. Gabaki ɗaya so nake bidiyon ya zamanto irin hit. Makaryacin banza makaryacin wofi. Wato ka gane ɗaukaka ba ta zo mutum haka kawai ba. Haƙuri za ka yi. Baban Badaru. Kan uwa. Faransa, me yasa kuma za a mai da ni Faransa? Ni na ga jin daɗin zama a Daɗin Kowa. Yawwa! Ƙaramas! Ƙaramas! Yawwa! Pakan. Pakan? Yo ye ye. Daɗin Kowa yana nan tafi akan tashar mu ta Arewa